alaikum, barkamu da wannan lokaci. A wannan video zan nuna maka yadda yake book cover pixellab. Gashi nan za mu shiga pixellab. Idan ba ku yi download sai ku je ku yi, sai mu bari ya yi log. Gashi nan mun yi login, sai ku danna wannan gurin, sai na form zai kai ku gallery, sai ku zaɓi hoton da kuke so a wannan ɗinku. Wannan hoton da ke so hoton da kuke so ku sa book cover za ku yi abu, sai ku danna wannan good. Gashi nan background ɗinmu, sai yanzu sai za mu yi typing, sai ku danna wannan pen na sama, zai kai ku wajen rubutu, sai ku rubuta abin da za ku yi. Za ku rubuta sai ku rubuta abin da kuke so. Ba lallai sai kun yi wanda nake yi, just yahu. Sai ku danna, idan kuka gama sai ku danna OK. Gashi nan rubutunmu kun gani ya yi full na space, sai ku yi adjust din shi, ku yi adjust din shi yadda kuke so. Ga yadda nake so ya zama. Kun dai gan rubutun bai nuna haka ba, so ina so rubutun ya fito, kuma bana son kalan nan, sai in canza kalan rubutu. Mu danna wani na kuna na color mu kalan da muka different nake so, danna blue, danna good. So yanzu kun haka rubutun bai fito ba, sai mu je mu ci ga wannan phone. Gashi nan sai mu zaɓi Android da muke ga wanda nake so, sai mu danna OK. Kun gani rubutun ya fito, amma ina so ya fito, so zan danna. Za ku iya bar sa haka, kuma na canza, so sai mu danna wannan stroke. Gashi nan rubutun ya fito, sai mu danna good. Yanzu sai kun yi base din da kuke so, nan nake so ya so rubutun. Sai yanzu abin da za mu yi, sai mu je mu yi shi nan za ku danna, sai ku danna save as image. Idan kuka danna save as image, sai ku danna save to gallery. Gashi nan mu yayi save. Ma saving, sai ku zo browser ɗinku ku yi search, ku rubuta DIY book cover, DIY book cover. Idan kuka rubuta DIY book cover, sai ku search ɗinsa. So na farkon da za a nuna muku shi za ku danna. Kun ga na farko shi za ku danna, zai kai ku website ɗin da za ku yi book cover. Gashi yana load. I don't have many connection because I'm out of data. My connection is slow. My network is slow.
okay, gashi nan kun gani kala kala, akwai na computer, sai ku zaɓi wanda kuke so. So idan multiple kuke so za ku danna composite, zai kai ku wajen, sai ku zaɓi wanda kuke so. So I'm using single ne guda ɗaya kawai nake so. Kun gani na multiple, kun gani guda biyu wasu guda. So idan guda ɗaya za ku yi sai ku danna single. So ni single nake so, gashi nan sai ku zaɓi wanda kuke so. Ni wannan nake so, sai danna. Idan kuka danna wanda kuke so sai ku danna next. So gashi nan sai ku danna browse. Idan kuka danna browse zai kai ku gallery, sai ku zaɓi, sai ku ɗauka wannan image da kuka yi save a pixellab da muka yi yanzu a pixellab, shi za mu ɗauka. Kun gani ga image din, so za mu danna, gashi nan na ɗauka, sai ku danna upload. Gashi nan mun danna upload, sai ku kasa, gashi nan yana ringing, sai ku bari ya kai 100%. Gashi nan ya kai 100%. So kun gani image dinmu yana loading, gashi nan sai mu bari ya kara loading. Gashi nan kun gani ko yana loading, mun bari sai ya kara loading. Gashi nan ya kara loading, sai mu zo mu danna next. Gashi nan kun gani image dinmu. Yanzu abinda za mu yi, kun gani ko, yanzu abinda za mu yi, sai mu danna jpg. Kada ku danna wannan na farko, na biyun za ku danna jpg. Gashi nan danna jpg. So abinda zan yi yanzu, sai mu danna wannan good. Sai mu koma, gashi nan mun yi downloading din shi, sai mu koma abun nan, kun gani mun yi downloading din shi, sai mu koma pixellab dinmu. Kun gani mun koma pixellab dinmu. Abinda za mu yi, sai mu danna nan, za mu je mu ɗaukan wannan book da muka yi downloading a wancan website, sai mu danna from gallery, sai kai mu gallery, sauka hoton wannan book da muka yi. Gashi nan ga book da muka yi, kun gani dai, sai mu danna good. Kun gani yanzu abinda za mu yi typing, sai mu je wajen typing, mu danna nan pen na sama, sai mu yi typing abinda za mu rubuta a kasan book. Zan rubuta my story or something, anything you want to write. Okay, kun gani sai in yi resize din shi idan karami. Idan za ku yi resize nan, za ku danna, kuna control dinsa. Zan yi resize din shi idan karami, a nan kasa zan ajiye. Nan kasa kun gani baya nuna saboda background dinmu white, kuma rubutun white. Yanzu za mu je mu canza color, sai mu danna A, sai mu canza rubutun color, sai mu danna color. Gashi nan za mu canza rubutun color, kun gani mun canza, amma kallon bai nuna haka ba. Yanzu abinda za ku yi, don kuka canza color, za ku je abun nan, zan yi amfani da blue font, za ku je ku abun nan, sai mu je font
saboda rubutunmu ya fito. Sai mu danna font mu je mu canza handwriting gashi nan wanda nake so dama. Mu danna okay gashi nan rubutunmu ya canza. So yanzu abinda zan yi kuma ina so rubutun ya dan fito sosai, sai in kara danna wannan stroke gashi nan rubutun ya fito. Sai kuma mu danna 3D sai mu enable gashi nan rubutun ya fito. Okay, so sai mu danna 3D shadow. Na so rubutun ya fito gashi nan ya fito. Yanzu mun gama book cover dinmu, yanzu za mu je mu yi saving. Sai mu danna nan sama nan saving, mu danna save as image, save to gallery. Rubutunmu yayi. Yanzu mun gama book cover dinmu. Masha Allah, mun gode sosai.